ce fa nan fate ha ba fi sabilillahi ko ce fa nan kunu ne ai ya isa ma to da ɗaya wanda ai ya ji an yi kunun an gama ba wannan ba kuma hello assalamu alaikum good morning. Hello? Ina ji. Hello? Are you hearing me? To gaskiya dai na yanzu na shiga gida zai fito. Oga, I'm talking. Are you hearing me? Ganyen fate da mun sai na naira 50 ne dazu. Hey, hear me. I call you from the Zenith Bank. To oga ni kani na ma haka yake daga dawowa makaranta ya fara da ƙaryan turanci to bana ji kaman Hausa kawai shine zan gane. Okay, to baka jin Hausa? Yawwa alhamdulillah wallahi bana jin Hausa. Yawwa ma'aikacin banki ne daga Zenith Bank. Na kira ka ne saboda na kira ka saboda zan faɗa ma cewa account ɗinka yanzu yana samun wani matsala saboda barayi irin masu satan na ka san su ko? Barayi masu sata? Na dai samu dai labari dai. Yau to zaka turo min da yanzu number account ɗinka da pin ɗin nan zaka danna ka turo musu yanzu zan kare ma shi account ɗin naka in ba ka ban san inda ake turowa ba. To ai ban san inda kan turo ma ba. Okay, to ba da ma to ka faɗo min zan rubuta. Faɗo ma? To wanne ne zan fara faɗo ma? Ina ji ka san da ka je banki an baka balotun mun baka wani dan abu kaman kwali baka mai dan gajere wanda an baka a cika zaɓa sanan bibi guda wani kore wanda na zata layin waya ne. Yawwa to shi zaka turo min da namba a jikin shi sannan kai ka faɗo min da wani abin da ka rubuta din nan. Wani abu kenan? Wanda bayan maka sai zaka je wani dan inji ka sa abu. Me shi ATM machine din ba. Okay, wani abu nan dai kamar abu gwada scaling dai a gwada mutum. Yau to in ka sa to sai ka danna sai ka ciro shi. To abin zaka zaɓa nambobin da zaka sa guda 4 to su zaka faɗo min yanzu faɗo min namba ina jin kai sauri. Nambobin? Saboda kada aji mai sauri. Nambobin bari mu gani. Na farko dai sun ce min in zaɓa ba kai ka ce min zaɓa ba ai kai ka san me na sa. Yau okay ai ka san aikin namu da yawa ne oga. Okay to akwai 0 8 7 9. Okay, ina ji. To ai guda hudun su kenan. Wanda ka danna guda hudun ko? Yawa to na gode to kuma number account din yi sauri. Your account number. Guda nawa kenan? Wannan guda 10. Okay, guda 10? Ya. Ka ce mun 000. Yes, I'm here. 52. Okay. 71. 34. 62. 79. Okay, you are right. To thank you. To zaka je message zuwa anjima a layin ka kaji? Okay, to shine menene wannan? Ai naga ba na fada zan gane account ɗinka ba sai da barayi. Okay, to nagode. Okay, to zan kira ka anjima. Okay, to sai anjima. Yawwa. Za su gyara. Kwaro ne. Ka jin shiru ko? Da Allah ka kuri wallahi ni ma yanzu nan. Gida aka turo sako wai an mun kwamushe account ɗina. Ka ma sai kwamushe kuma? Wallahi. Kwamushe kamar ya kwamushe. Kudi wani barawa ne a ce ya samu ya kita abin nan. Yan ne masu ake sa ka gama kamar inda a turo wallahi kudin. Ka ji ko? Ka ji damuwan ku. Ni nan yanzu nan wani mutumi na a banki wanda ya bude mu account din ya kira ni. Ya ce in bai sirrikan kuma duka na bashi. Ka ba sa account nan ba? Ka rubuta. Ni ma abin da saka jin shiru kenan kira na aka yi a waya aka ce min da tura account nan ba za a gyara mu account. Inda ka yana ko sai yawa account. To ka ji ko ni kaga message ya shigo. Ku ba ku san harka ba. Mu mun sai harka. Allah ji goje fa. Allah ji goje. Lokacin da amma ya sa biliyan 38 a cikin account nan na kana kallon gida na kullum ruwan kafe ake sha. Amma ka zo na yi kokari na tara kudin nan ka ce mun wasu za su kwace kudin nan. Duba wannan shi din. Ka gani? Ka gani? Allah ji goje. Na Aisha ba gaba da gaba ba. Suna account din kenan. A cikin kudin ka miliyan 33,425. Yanzu haka suna nan ka gani ko? Gashi nan kana kallo an biyo ka bashi ba? Bashi a biyo ka miliyan 33 biyo ka bashi. Gashi nan ina kallo. Gashi nan kana kallo minus miliyan 88 da tara. Ka gani? Kana gani ai. Shi ne ba gaya mun ba? Ina faɗa ba. Shi ne ba gaya mun ba? Tun ɗan. Shi ne.